Tofa mai sauraro a nan ake yin ta yayin da ana ta turna har yanzu ba a kan wato kujerar sarkin garin na wato ainihin Kano. Yayin da za mu kawo muku cikakken batu a kan wannan masarauta ta wato jihar Kano. Yayin da lamura guda uku kenan ko kuma in ce wasu abubuwa guda uku da za su hana wato sarkin Kano Aminu Ado Bayero dawowa kan kujerarsa. To mai sauraro kar ku manta da Allah idan wannan shine wato ainihin zuwanka na farko kuma wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Muna da buƙatar ka danna mana alamar ta subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Domin hakan shine baka damar samun zafafan labaranmu ingantattu kuma da haɗaɗa da zarar muna samu guri ka zauna ka shirya tsaf domin sauran su kan yi batun da wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh mai sauraro bayan wani zama da aka gudanar kenan tsakanin wato gwamnan jihar Kano da kuma wani babban soja a wato ƙasar ta Najeriya da kuma wato shi sarkin Ado Bayero da wato ainihin sarki Sunusi kenan. Yayin da ake tunanin akwai wasu abubuwa guda uku da za su hana wato sarkin Aminu Ado dawowa kan kujerarsa. Kamar yadda muna tare cikakken batun a cikin wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Idan ba za ku manta ba a zamanin wato gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin da ya wato ainihin tunkuɓe sarkin Kano na wato ainihin biyu Sunusi Lamida Sunusi. Yayin da a wancan lokacin bawan Allah nan ya shiga harkar siyasa ne shi yasa wato Ganduje ya wato ainihin tunkuɓe shi daga wato ainihin kujerar tasa ta wato sarkin Kano. Yayin da idan ba za ku manta ba a wancan lokacin shi wato sarkin Kano Sunusi Lamida Sunusi yana to wato ainihin cewa tinƙaho yana fariya yana making a confession akan wato ainihin wannan ta wato jihar Kano siyasa tana wato ta jihar Kano yana tsoma bakinsa a ciki. Yayin da hakan ne wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya wato ainihin inspiring ɗin shi ya ja hankalinsa ya wato ainihin tunkuɓe shi daga kan mulkinsa. Yayin da Abba Gida Gida shi ma a wannan lokaci ne ya ramuwar gayya a kan wato cin mutuncin da aka yi wa Sunusi Lamida Sunusi shi ma ya tunkuɓe wato wato Aminu Ado Bayero. Yayin da hakan ne yake ta kawo cece-kuce a cikin al'umma kan batun wato yadda wato gwamnan jihar Kano ya yi wannan abu bai dace ba. Yayin da wasu ke ta magana a kan cewa shi mai lokacin da wancan ya yi a ce bai dace ba sai yanzu shi ma da ya wato ya sauke shi ya wato ainihin mai da na gaske kuma za a ce ya yi abin da bai dace ba. Yayin da akan hakan ne kwanaki bayan fitowar Abba Gida Gida daga cikin gidan gwamnati ya wato ainihin sha jifa a gurin samarin jihar ta Kano. Kamar yadda za mu wato ainihin kawo muku cikakken batun a nan gaba a cikin wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To mai sauraro har yanzu dai kuna tare da tashar ta Tushen Hausa kar ku manta muna cikin haɗa bidiyon ne to amma yanzu za mu je hutu kafin wani lokaci za mu dawo za mu kawo muku cikakken bidiyon. To amma mai sauraro don Allah kar ku manta idan wannan shine zuwanka na farko kan wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Ya kamata ka danna alamar ta subscribe kana ka danna alamar ta ƙararrawa domin hakan shi ne baka damar samun zababbin labaranmu ingantattu kuma da zarar mu ɗora. Kar ku manta masu sauraro don Allah ku yi haƙuri bidiyon ne ana ta wato ainihin editing ɗinsa ana wato ainihin ƙara zama da shi domin cewa an gama muku wannan cikakken bidiyo. Mun gode kan wancan namu mai albarka ku dakata ɗan